Assalamu alaikum jama'a, dan Allah ku taimaka ku danna mana subscribe domin mu ji dadin kawo muku. Alhaji Badamasi. Da zaka hura mu usul jiran ka bane ba. Don ba safai ne nake so na daga murya yayin yin magana ba. Shi yasa kuka ga nake hura usul. Haba. Wai me matsalan yaran karbi kiyan kai? Suke ta cece ku ci a gari kai. Ba na kyauta kuma ba na sadaka. Kaman ba ma haife ku bane. Haka ne, yasa suka kawo mun karan kaguna. To daga yau wannan ya zo ƙarshe. Naga su ma suna da haƙƙi a cikin dukiya. Yanzu ya zai nawa za ba su a cikin. Kowa ya faɗa abin da yake so. Naiman. Kowa faɗa abin da yake so. Kamar ya. Lafazi guda. Okay. Ni dama Alhaji a daka nake so. Ki sa da. Ana magana da yan gidan aiki magana yan aiki. Don Allah. Ya zima ba yanzu ba tukunna. Yanzu ana yi da manya ne. To zai ya ba fara. Faɗa abin da yake so. Baba mun biyar nake so, amma kuma ba na so a can da irin me zan da su. Ngana kada tambaye ki ba. A kudin banki ne. Yanzu ka kai tashi ka faɗa me kake so. Baba kuɗi nake so zan gina gidan rawa night club matasa ne don jin daɗi da wayar da kan al'umma. Kai dama ka san ka samu garin baban naka. Ya zai bita ka ga me kake so. Alhamdulillah masha Allah burina baba ka saya min sabuwar mashin. Dama kawai abin ne duka ka kara? Ka ji a tarare. Mashin kuma? Ka. Ayuba. A'a, ai dan kwamma nake ko? Ai wannan ayuban kai kadai ne kake ba. Ni kadai nake ga ya? Okay ba komai. Dan komai. Kai me kake so? Me haka? A matsayina na babban ɗanka jirgin sama nake so. Da kuɗin fetur ɗansa da lodi full. Sai ishe. Dan kwamo. Na? Ka ji abin da zai yi mana akan zuwa kan Miliyan 3 ma ta ishe da sai in koma. Alhaji Badamasi ka ji abin da suka ce kai me zaka ce akai? Burin ku ya cika. Wanne daga cikin ku zan bashi miliyan 5. Okay, miliyan 5. Uwar murna kwalle baban naku. Shikenan Kamar yaya shi kenan? ciwon Alhaji Allah ya sa ne ba tashi yayi ba. Haji ya kai zai farfaɗo. Yanzu idan ba sa'a aka bi sai wata 6 a kwance. Kai Sai ya tashi ya ba mu.